Magari lafiya tun da kuma gaisa ba ya awon lafiya ya harkoki ya aiki lafiya ne kane ka shirin barin gari. Ina lahiya ga talakan Najeriya Malam Aladu, ba zaman lahiya ba kwanciyar hankali a ƙasa. Me waro? Tsadar rayuwa ta yi yawa. Masallatan Juma'a da na Hafsat Salawatu a rufe, da makarantun Arabi da na Boko, da hanyoyin neman abinci guda nawa aka rufe a ƙasar nan. Malam Aladu. Saboda haka ba abun da za mu wa shugabanni da sarakuna bayan Allah ya isa da tofin Allah tsine a wannan ƙasa ta mu. Subhanallahi magari ba tsinuwa ya kamata mu wa shugabanni ba, addu'a. Haka ne Malam Aladu. Domin Hausawa sun ce idan ɗaya da sata to ko da dawa tana da wari. Haka ne Malam Aladu. Idan shugabanni suna da laifi to ko mu talakawa muna da laifi. Saboda hakan ga sai dai mu taru duka a gyara. Saboda haka magari a shugabanninmu addu'a ya kamata mu masu. Saboda idan mun kai masu mugunyin addu'a sun ka lalace ka sani tsinuwan nan gare mu za ta dawowa. Saboda hakan ga mai masu addu'a Ubangiji Allah ya shirya mana su, Allah ya sa su gane gaskiya ce. Ina fatan kafin sai ka yi kokari ka koma gida. Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya sauwaƙe. Insha Allah. Allah ya sauwaƙe. Allah ya sauwaƙe. To masha Allah. Allah ya sauwaƙe. Zan je in ci gaba in ta addu'a. To malam to masha Allah, masha Allah to shikenan. Dogari. Allah ce mai kiran ka yardi. Tashi maza ka sanar da duk magidantan da a garin nan. Gobe ƙarhe 2:30 kowa ya hallara fada. An gama ran ka yardi, insha Allah za su ji. Wato abin da naka son ka fahimta maji daɗi. Allah shi taimake ka rai ka shi dade. Wato wanga lokacin duk jihar da Allah ya ba gwamna mai son talakawa sun gode. Yanzu makasudin wannan ya kuwa tallafi ne gwamnati za ta ba duk magidantan da a cikin garin. Za ta ba kowane magidanci naira 500,000 da kujerar Makka. Turan kashe dade wanga magana haka take. Allah ya zamanin sarki. Saƙonka ya isa. Assalamu alaikum. Barka da zuwa. Bismillah. Sakatare barka da zuwa. Allah shi taimake ka. Amin ya Allah. An samu isuwa ko? Masha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allah taimaki ran kai dai. Sarki ya ansa. An gwari an samu isuwa. Allah ya yarda. Ya gida ya iyali ya noma. An gode. To madalla dan gwari. Bari aiki. Bari aiki. Har dai ko annan. Sai an sanarwa. Kira da ranka da Allah sarki. Ana Lahiya lau alhamdulillah an samu isowa ko to masha Allah. Assalamu alaikum. Ran gashi da Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sannun ku da zuwa an iso lafiya ko to masha Allah. Jama'a sannun ku da zuwa. An iso lafiya. Allah ya nuha. Sakatare. Allah ya taimaki ranka. To gashi sai kai musu bayani.
Bismillah. Da farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A matsayina na sakataren wannan masarauta, sarki ya umarce ni da in gabatar muku da makasudin wannan kira. Wannan kira daga gwamnati aka yi shi. Haƙƙinmu ne mu sanar da ku nan gaba kaɗan akwai tallafi da za ta ba talakawa magidanta. Da kuma ta kuma umarce mu da mu karɓi 500 da kowane za a yi amfani ne da wannan kuɗi naku wajen samar da abincin masu kawo tallafi. Masha Allah. Gwari, bismillah. Hanci. Gashi. Amma lalata za a ji an sha. A'a, za ka ji kira. Nana ba mu kuɗi. Ranka ya daɗe. An samu kuɗi ga ɗaukacin mutane. Nana bai ba mu nashi. Alhamdulillah. Na sha faɗa maka. Ka daina ware kanka cikin harkar al'umma. Ni wanga tsari da kun ka zo da shi. Ban yarda da shi ba. Domin bai yiwuwa a ce wannan ci gaba ne ga gwamnati ta anshi naira 500 ga jama'a. Ta ce kuma ci gaba ne a za ta kawo ga gari. Don haka ni ban yarda da wannan tsari. Ranka ya daɗi. Nana, kada ka mance duk abin da ya shahi talakan ƙasar ga. Ya shahe ka, amma in ka amince, in kuma baka ji bari ba, ka jiho. Ranka ya daɗe har yanzu ni ina nan kan bakata. Kuɗi ne to ba zan bayar ba. Don haka kaga tahiyata. Alhamdulillahi, saboda haka mun sallame ku sai kun ji sako insha Allah. To yayi daidai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina masu gidan. Azima. Wayan ko ba ku gidan gani in nazo ina ta sallama ko wacce ta kyale ni. Ina amarya. Azima. Mini tana da me ku ina na shigo gida ina ta magana ko wacce ta kyale ni. Kun mai da ni kenan kawo mahaukaci. Ina ita amarya tai. Wallahi kake mai gida ka shigo kana ta faɗa. Me kika da kake kuma? Mai gida wai me ke faruwa? Kuma na zo ina magana ko wacce ta shige daga Allah mutu ranka. Wai ta ɗauka wajen. Wai mai gari ne ya fito da wani sabon tsari. Wai naira 500 ko wani magidanci zai ba da naira 500. Wai ci gaban gari ke. Mai gida to ka yadda? Yaya zai yadda da wanga tsarin anti? Uwar gida. Na'am. Tashi nika in je in kwanta amma akwai sharaɗi da nake so in kafa muku. Zan je kwana nake ji, amma ku sani duk wanda ya shigo bidata ko kuma wani abu ya zo wanda an ka tashe ni wanda duk tattara ni daga bacci bakin aurenta. Dan auren mu? Bakin auren ku. Mai gida ka ce gan mu tara kai bacci. To in lalura ta kama ta a tara kai ya zamu. Ni ma abin da na gani kenan anti. Wannan doka ta ce kun ji abin da na faɗa muku mai son igiyar auren ta rike.
ni na yi aka mutu. Aunty? Aunty? Amarya? Aunty? Na'am. Baki ji sanin zuwar da aka yi ta yi ba cikin gari. To na jiya, ya za na yi? Ina ji. To ke aunty, ya kin ka ga kamata ai. Ya za ni amarya? Aunty, tallafi ne wa aka bayarwa. Na jiya. Kowa duk magidanci garkan mai gari. 500,000 Da kujerar makka. da kujerar makka da shinkafa. Kuma ga kauce. Na ji duk abin da annan. To ya za mu kina da wata magana ne? Ga wata shawara guda aunty. Duk abin da zai faru sai ya faru ƙara mutane mai gida. Ta yawa? A'a. Ki ta da shi tun da ya riga ya ga magana. Sai da zura mai ido. Ya wuce bakin auren mu. An ci kujerar makka. A'a to ko kujerar makka auren mu ya yake da kujerar makka. Ni gaskiya. A'a ba ki mata da shi. Da Allah shi an ji tayi daga nan da Allah ni dai ga ci murya. An ci bari in ta da shi shi. Shi suke san wai an tuka maki don Allah. har da ruki. Abin ya girmama. Don Allah ya An ci kare tashi. Shi ba ya ce ya bace duk abin da ya faru. Sai da ni jajjara abin ga ya ce ya ji ya gani. Ni gaskiya Ta ta mana don gaji dadi ya ce ba ta auren mu. Ihe ta abata ga gari a ce na kashe miki aure. Ban bari. Ki zauna nan ce yadda naka ci ki ci. Ndi gani. Na ma ku ji wannan hankali na. Da ku kiyo ga iya da abu ƙaryan hali.